Alhamdulillahi sarkin wakar ƙasar Hausa, Ciyaman Dauda Kahutu Rara ya tura Alhikima ya wakilce shi wajen yi wa wannan bawan Allah da ibtila'i ya fada mai na kashe mai mutum 7 ta'aziyya. Sannan Ciyaman Dauda Kahutu Rara ya bada naira miliyan 1 ce gashi a bashi a sha ruwa a wajen zaman makoki. Sharfaddin Bature shine president kuma shugaba na kungiya ko in ce jam'iyyar matasa, shi ma ya bada naira 500,000 ce wannan bawan Allah a sai ruwa. Haka a dan Bello Galadanci shi ma ya bada naira 500,000. a kamfanin Ummul Qura Travel Agency jiya suka biya mu wannan bawan Allah kujerar umara da zai tafi cikin azumi. Haka Zinariyar Arewa ita kuma ta biya mai kujerar hajji da guzuri da duk abin da yake bukata. Banda mutanen da suke ta taimakawa turu Abba Hikima, Allah ya saka wa duk wanda ya taimaka da alkhairi. Sai dai akwai mutanen da bamu gansu ba har yanzu, irin su Warkal, su dan baban gawo na Kilishi an nanke miliyan 30 kwanan nan. Dan Allah da annaba tsakuri wani abu a bawan Allah nan a rage mai raɗi. Da ni da kai mun sani idan tiriliyan aka dauka aka ba mutumin nan, ko Kano aka dauka aka bashi, ko kudin Dangote aka bashi, billahi allazi la ilaha illa huwa bai kallon sa matsayin komai duba da halin da yake ciki. Duk abin da za a ma wannan mutumin, ba ina condemn wanda suka taimaka bane, a'a ina ɗaya daga cikin wanda nake yayata cewa a taimake shi turu Abba Hikima. Duk wanda zai taimaka mai ya nemi Abba Hikima abu ne mai kyau kuma zai rage masa raɗaɗi. Amma mu sani mutumin nan an riga an mai illan da sai dai a gaban Ubangiji. Ko me za a masa a duniya ba za a dawo mai da farin cikin shi a cikin kashi 100 kashi 1 ba zai dawo ba. Wayannan mutanen da suke ta kokarin taimakawa matsayin su na ƴan uwa musulmi ne, abin ya taba musu zuciya, suka ga bari su kyautata masa saboda su rage mai radadin masifar da yake ciki, kuma sun kyauta. Muna musu godiya da fatan alkhairi. Duk wanda ya taimaka Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya tsara mutuncin shi, ya raba shi da sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin karfi. Muna jin daɗi taimakon da kuke, amma wannan mutumin hakikanin gaskiya iya cikin masifa, yana cikin ibtila'i mai tsanani gaskiya. Da Allah su Warkal da sauransu, kuna nan yan TikTok, ba na so in kira sunan ku ne, yawwa ni ko ban bada komai ba ai na yi sanarwa, kuma ko ba komai ai wanda suka bada kujeran hajji da sauransu turu mu suka bayar, ko ba komai aladansu Allah zai dan tsakura mun wani abu. Allah na gode maka.